Sunana Usman Kabir Abubakar. Na shigo shirin mafita ne kasancewar ni almajiri ne ina so in samu aikin yi to aikin yana da wahala kuma gashi ina so in koyi sana'a. Sunana Fatima Musa. Gaskiya na ji dadi na kuma farin ciki da faruwa haka. Saboda zamu abin nan zamu kasance idan muka koyi sana'o'in nan zamu kasance masu dogaro da kanmu zamu samu abin mu taimaka ma kanmu da kuma